بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Uwa masu bibiyan mu a wannan makaranta mai albarka, akwai ɗan ƙarashin bayani akan darasin mu na baya kafin mu dora wannan sabon, inda akwai al-muhadasatu baina Qasim wa Sulaiman, tattauna tsakanin al-Qasim da Sulaiman. Al-Qasim ya ga Sulaiman ya ce assalamu alaikum ya Sulaiman. Sulaiman ya ce wa alaikum assalam ya Qasim. Ce mai masa da sallama ya ce ila aina ta zahabu, ina za ka? Ila aina ta zahabu, ina za ka? Sai ce azabu ilal madrasati, makaranta zani. Sai ya ce alwaqtu mubakkiru, ai yayi wuri, as-sa'atu al-ana sabi'atu sabahan, yanzu karfe 7. Sai yake bashi amsa ya ce al-madrasatu ba'idatun 'anil bayt, da nisa makarantar tamu daga gida. Sai ya tambaye shi to mata tabda'u dirasa, shi kuke fara karatu? Sai ce tabda'u dirasa tabda'u fi sa'ati sabi'ati sabahan, ana fara karfe 7 na safe. Ana farawa karfe 7 na safe. Sai ce hal tazabu bil hafilati, shin kana tafiya ne a mota babba? Ce la azabi sayyara, na tafiya a karamin mota. Mata tanta yi dirasa to shi ake kare karatun? Sai ce tanta yi dirasa fi sa'atul wahida, zuran ana gama karfe 1 na azhar. Kami satan tadrusu fil yawm, to hisa nawa kuke yi? Sai ce adrusu sittata hisasin fil yawm, wato muna yin hissa 6. Ma za ta fa'ala fil istiraha, me kake yi a lokacin break? Sai ce azabu ilal maktabati, ina tafiya laburare, au ilal hadikatul madarsa, ko in tafi lambun makaranta, ko in tafi lambun makaranta. To ga wata tattaunawa wannan tsakanin malami da kuma ɗalibi. Malami bai ga ɗalibi ba, sai ce limadha gibta anil madarsa, me yasa baka zuwa makaranta? Sai ce ana maridun, ban da lafiya, usibtu bi dhikami shadid, ina fama da mura mai tsanani. Sai malam ya ce bi masha'urta, mai wanda yanayi ka tsinci kanka a ciki? Sai ce sha'urta bi alamin shadidin fi anfi, na yi fama da tsananin ciwo a hanci na. sai ce aina takardar duki, ina kati bayanin likita. sai ya ce kawo zaga shi, shukuran laka wabi mata shukurar ana, bayan da ya nuna maka ce to na gode maka, yanzu kuma wannan hali kake ciki? sai ce alhamdulillah, yanzu na samu sauki. wannan shi ne sai darasinmu addarsu sabi'u, darasi na 7. alhiwar bainal ba'i wal mushtari. ahlan wa sahlan, madha turidina? uridu samakan wa lahman wa dajajatan. tafaddali, wa madha turidina aidan? uridu khiyaran wa basalan wa tamadiman. thumma madha turidina aidan? uridu sukaran wa shayan wa haliban. خذي السكر والشاي والحليب، وهل تريدين شيئا آخر؟ نعم، طبق بيت وكيس ملح. وكم المبلغ؟ المبلغ 5000 ليرة. تفضل النقود، شكرا لك. هذا هو الدرس. دخلنا في السوق. السوق مكان البيع والشراء والسوق. ذهبت مرأة إلى السوق فرعاها البائع فقال أهلا وسهلا، ماذا تريدين؟ ماذا تحبين أن تشتري؟ قالت أريد سمكا، نوع من اللحم، ولحم الخروف أو بقرة، ودجاجة. جاءها بهذه الأشياء فقال تفضلي، وماذا تريدين أيضا؟ قالت أريد خيارا من الخضر أو خضروات، وبصلا وطماطم. ثم ماذا تريدين أيضا؟ قالت أريد سكرا وشاي وحليب.
akhadha laha fa qala khudh as-sikra wash-shaya wal-halib wa hal turidina shay'an aakar qalat na'am labaq bayt wa kis al-mil wa kam al-mablagh 5000 naira tafaddal nuqul shukran lak. yan uwa masu kallon da bibiyan mu da sauraron mu a wannan darasi mai albarka, yau muna darasi na 7 shi ad-darsu sabi'u, darasi na 7 fisuki a cikin kasuwa. Al-hiwar bainal ba'i wal mushtari, tattaunawa tsakanin mai siye da mai siyarwa. Mai siyarwa ya ga mai siye ya shigo kasuwa sai ce ahlan wa sahlan ma za turidina, maraba da ke me kike so ki siya? sai matar ta ce uridu samakan, kifi nake so na siya, wa lahman da nama, wadda jajatan da kaza. sai ya dauko mata sai ce tafaddali gashi, wa ma za turidina aidan, me kuma kike so? sai ta ce uridu khiyaran, ina son kokomba, wa basalan da albasa, wa famadiman da tumatir. sun ma za turidina aidan, sannan kuma me kike so? sai ta ce uridu sukara, na san sukari, wa shayin da shayi, wa haliban da madara. sai ɗauko mata ya ce ku zai sukara, karɓi sukarin, wa shayi da shayi, wa halib da madara. wa hal turidina shayan akar, kina son wani abun kuma? sai ta ce na'am, haka ne ina so. ɗabaku bait, wato kiras ɗin kwai, wa kisil mil da ledar gishiri, wa kamil mablak, nawa ne kudi, wa kamil mablak. sai ce al-mablagu 5000, kudinki 5000, kudinki 5000, 5000 naira. ta lissafa kudi ta ce tafaddalin nuqut, karɓi kudin. ta ce shukran laki, na gode bisa ga wannan siyayya da kika yi mu, na gode bisa ga wannan siyayyar da kika yi mu. wannan shine darasi. ga kuma wasu kawaye nan da suka haɗu a kasuwa, a inda za mu ga tattaunawa ce tsakanin alhiwar bai na shaima wa surayya, tattaunawa tsakanin shaima'u da surayya. shaima'u kawar surayya ce, sai shaima'u ta ga surayya ta ga shaima'u a kasuwa, ta ce marhaban ya shaima, maraba da ke shaima'u. ahlan surayya, surayya ta ce mata ke ma maraba, kai falhal, yaya kike? da ta ce alhamdulillah ana bi khair. ma za turidina an tashtari, me kike so ki siya ne na ganki a kasuwa? da ta ce urida ana ashtari limada'ika, na sun sai cokula, wa shaukata da cokali mai yatsu, wasa kakin da wuka. sai ta ce ni kuma wa ana uridu ba'd al-atbaq wal aqwam, ni kuma kofuna na zo siya da farantai. sai ta gano wani injin wanki, sai ta ce mara aiki biya daga sala, me ra'ayinki game da siyan wancan injin wanki? sai ta ce ina mumtazatun, lalle tana da kyau. sai ta ce to sa'akuza, zan siye ta in kana siruha munasiban, in kudinta ba tsada, laisa galiyan ba tsada. sai ta ce ita kuma wa ana ataju ila farnil gas, ni kuma ina buƙatar tukunyar gas wa kudurar dabakhi da tukwanen girki. idan ayyana zabu da dafa hisab, zo mu je mu tambaya mu ji kudin, mun ga yayi mu ba da kudi. wani uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan makaranta, wannan shine darasin mu wanda muka karanta a yau. da fatan Allah ya sa mun gane, Allah ya ba mu fahimta, a dinga kokari ana dabbaka, ana yin larabci a din da aka tsinci kai, a halin da aka tsinci kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.